tarkashi. Abinda dai ake yunkurin a gujewa shi yake dai yunkurin ya faru. Har yanzu dai muna ci gaba da addu'ar kar Allah ya sa hakan ta faru. Yaki tsakanin Najeriya da kuma kasar ta Nijar. Shugaban kasar ta Nijar ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu za ku je da ya shirya tsaf domin tura sojojin kasar ta Najeriya zuwa Nijar. Ranar Monday shine ranar da wa'adin da kungiyar ECOWAS ta ɗiba kasar ta Nijar da su dawo wa bazan da kujerar mulki. Haka zalika za ku ƙara jin yadda aka fara kulle bodojin da ke tsakanin Najeriya da kuma Nijar. Haka zalika za ku je da aka datse wutar lantarki. Sannan za ku je da ita ma karan kanta kasar ta Nijar ta yanke hulɗa da take tsakaninta da kasar ta Najeriya. Haka zalika za ku ƙara jin yadda kasar ta Nijar ta ƙara soke yarjejeniyarta da kasar ta Faransa. Masu sauraro sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe da irin abubuwan da suke faruwa. Haka zalika za ku ƙara jin yadda shugaban kasar ta Nijar ya gargaɗi ƙungiyar ta ECOWAS. Masu sauraro sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Sannan dai da ƙarshe za mu so da ku bayyana mana irin na ra'ayoyin a sashenmu na comment. Sannan masu sauraro idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Shugaban kasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya shaida wa Majalisar Dokokin Najeriya matsayar da kungiyar ECOWAS ta cimma kan daukar matakin soji akan Nijar da kuma sauran takunkuman da aka dauka na larabtar da sojojin da suka yi wa bazin juyin mulki. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godwin Akpabio ya sanar da sakon shugaban kasar inda ya karanto kai tsaye daga wasikar shugaba Tinubu. Wasikar na cewa bayan abin takaicin da ya faru a Nijar inda aka hambarar da shugaban kasa, ECOWAS a ƙarƙashin jagorancinta ta yi Allah wadai da juyin mulki kuma ta amince da ɗaukar matakan dawo da Nijar kan turbar dimokuraɗiyya. A wani mataki na dawo da zaman lafiya a ƙasar, ECOWAS ta fitar da matsaya za a rufe duk iyakokin Nijar da ƙasashenmu. Za a rufe duk bodojin ƙasar Nijar da ƙasar ta Najeriya da kuma sanya ido don tabbatar da cewa an yi biyayya ga matakin. Yanke wutar lantarkin da ake kaiwa Nijar da neman goyon bayan kasashen duniya wajen aiwatar da matsayar kungiyar ECOWAS da kuma datse sufurin jirgin sama daga cikin Nijar da ma wanda zai shiga kasar. Rufe hanyoyin shigar da kaya Nijar daga Lagos da kuma wayar da kan 'yan Najeriya musamman a kafafen sada zumunta game da shirin ɗaukar matakin soji akan sojojin Nijar ɗin. Shugaban kasar wato Bola Ahmed Tinubu ya shirya tsab domin tura sojoji kasar ta Nijar, shi yasa da ya aike wa majalisar zartarwa kan cewa za a taya kasar ta Nijar domin dawo da mulkin dimokuraɗiyya. Haka zalika shugaban kwastam na Najeriya ya isa Katsina don tabbatar da rufe bodar kasar ta Najeriya da kuma Nijar. Mukaddashin shugaban hukumar hana fasafari ta Najeriya wato Bashir Adewal ya isa jihar Katsina domin tabbatar da umarnin shugaban Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu na rufe iyakar Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Shugaban hukumar Bashir Adewala ya ce ya zo jihar ne domin cika duk wani umarni da shugaban kasar ya bayar kan kasancewarsa shugaban kungiyar ta ECOWAS. Ya ce da zarar abubuwa suka tafi yadda ake so, yana tabbacin za a sake bude iyakokin bodojin kasar ta Najeriya da kuma Nijar. Shugaban kasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fusata ne sakamakon yadda kungiyar ta ECOWAS ta tura tawagar ta kasar ta Nijar domin tattaunawa da sojojin Nijar din a ƙarƙashin jagorancin da Abdulsalami Abubakar tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya. Ta gana da wasu daga cikin sojojin a ranar Alhamis, sai dai kuma amma dai tattaunawar bai cimma ruwa ba. Haka zalika sulhun da aka je nima hakan bai cimma wata matsaya ba. Shi yasa dai manyan hafsoshin sojojin ƙasashen ECOWAS suka kammala wani taro a birnin Abuja inda suka tattauna yiwuwar ɗaukar matakin soji akan sojojin Nijar din. Tunda sasanci ya gagara, dole ne sai an sa sojoji a lamarin. Tabbas dai kusan damu ce yaƙi daidai yake nema ya tunkaro, sakamakon dai har yanzu dai an gagara cimma matsaya, kuma dai ga kwanaki suna ta ƙara karaɗowa, wanda dai bai wuce dai yanzu nan da ranar Monday bane kacal shine lokacin da wa'adin da ECOWAS ta ɗiba sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar da su dawo da mulkin fararen hula da dimokuraɗiyya tare da dawo da bazum, ko kuma dai su fuskanci fushin ƙungiyar ta ECOWAS.
ga dai har yanzu dai gwamnatin kasar ta Nijar da ƙarshen jagorancin mulkin sojin sun ki amincewa. Haka zalika gwamnatin mulkin sojin Nijar ta yanke hulɗa da Najeriya da Togo da Amurka da kuma wadda ta rene ta wato Faransa bayan tawagar da ECOWAS ta tura don tattaunawa da sojojin da suka hambarar da shugaba Bazoum ta gaza samun matsaya da sojojin. A wani jawabi da ya ta kafar yada labaran kasar ta Nijar, jagoran juyin mulkin wato kanar Ahmadu Abdurrahmani ya sanar da matakin da ma wasu matakan da suka ɗauka. Ya ce, mun kawo ƙarshen duk wata hulɗar jakadanci da Najeriya da Faransa da kuma Togo tare da Amurka da duk wata matsaya da aka cimma a baya ta rushe. Kamar yadda Kanal Ahmadu Abdurrahmani ya bayyana kan cewa duk wata hulɗa tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma Najeriya da Faransa da Togo da kuma Amurka sun rushe, kuma kazalika sun datse duk wasu hulɗoɗi da ke tsakaninsu, wanda tabbatin al'umma da fa suna tunanin cewa tabbas wannan matakan da ƙasar ta Nijar ta ɗauka fa za ta iya haifar da ƙasar a cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sojojin da ke mulkin Nijar sun soke yarjejeniyar ayyukan tsaro da Faransa a ranar Alhamis a wani mataki da zai shafi yaƙi da masu ikirarin jihadi a yankin Sahel. Kamar a makwabtakanta Burkina Faso da Mali, kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum da sojoji suka yi karkashin jagorancin Janar Abdurrahman Chani ya zo ne daidai lokacin da ake ƙara tsanar Faransa a yankin. Faransa, wadda ta yi wa ƙasashen uku mulkin mallaka, na da sojoji 1,000 zuwa 1,500 a Nijar, a cewar kamfanin labarai na Reuters, waɗanda suke yaƙi da ƙungiyar masu alaƙa da Al-Qaida da kuma ƙungiyar ta ISIS a yankin Sahel. Sai dai Faransa ta sa kafa ta shore matakin yin watsi da yarjejeniyoyin ayyukan sojoji na haɗin gwiwa da shugabannin juyin mulki da suka ɗauka. Ta ce masu juyin mulki ba su da damar yin haka. Matakin na zuwa ne bayan sojoji masu juyin mulki sun ba da sanarwar soke yarjejeniyoyin tsaro da diflomasiyya da ƙasashen Faransa da Togo da Najeriya da kuma Amurka. Kakakin majalisar sojojin wato Ahmadu Abdurrahman shine ya bayyana matakin kai tsaye a gidan talabijin na Nijar. An kulle yarjejeniyar tun a shekara ta 1977 da kuma shekara ta 2020 a cewar Reuters. Janar Abdurrahman ya kara da cewa za a aika wa Faransa da sanarwar a hukumance. Ƙawayen Nijar na Afirka da yammacin duniya ciki har da Faransa sun kakkaba mata takunkumi da zumar matsa wa sojoji su mayar da ƙasar kan turbar tsarin mulki. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa dai ta ce tsarin shari'a da aka shimfiɗa yarjejeniyoyin tsaro tsakanin Faransa da Nijar an yi shi ne akan yardar juna, kuma tattun hukumomin Nijar suka sanya wa hannu. Juyin mulkin na Nijar shine karo 7 da aka yi da Afirka ta yamma da tsakiya tun daga shekara ta 2022, inda ya shafi kasashen Mali da Burkina Faso da Guinea. Sai dai shugaban gwamnatin Janar Abdurrahman Chani ya ce ba za su ja da baya ba, har ma suke neman taimakon ƙasar ta Rasha. Ya bayyana kan cewa sun shirya tsab domin tunkarar duk wani ƙasar da take yunkurin kawo musu farmaki da kuma jefa su a cikin inna lillahi, sai cewa a shirye suke tsab domin tunkarar ta. Sai kuma idan aka yi la'akari da arzikin ma'adanai na ƙasar ta Nijar, tasirin da Nijar za ta iya fuskanta matukar ta ci gaba da ɗaukan wannan matakan dasa hurdodinta da sauran ƙasashen duniya. La'akari da arzikin ma'adanan uranium da man fetur da muhimmancinta a yaƙi da ƙasashen yamma kamar Amurka da Faransa da kuma tarayyar Turai ke yi da 'yan ta'adda da 'yan tada kai baya masu ikirarin jihadi. Ƙasashen yamma masu ba da gudunmawa sun katse tallafin da suke baiwa Nijar don nuna adawa da juyin mulkin sojoji. Nijar dai tana ɗaya daga cikin ƙasashe mafi talauci a duniya, kuma ta dogara akan agaji daga ƙasashen Turai da Amurka wajen samun kaso 40 na kasafin kuɗinta. Masu sauraro duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma kan irin yadda aka sanya ƙasar ta Nijar takunkumi da kuma yadda ƙasar ta Nijar ta bayyana akan cewa a shirye take tsaf domin kare ƙasar ta. Shin kuna ganin ya dace da sojojin Najeriya a tura ƙasar ta Nijar domin dawo da mulkin Bazoum, ko kuma kuna ga hakan bai dace ba? Allah ya ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka tabbatar da zaman lafiya a Afirka baki ɗaya.